Ni Rabilu Musa ɗan Ibro nake gabatar da muhimmin sako. Shekarar da ta gabata ambaliyar ruwa ya faru har ya zama barazana ga rayuwarmu, dukiyoyinmu, muhallinmu. Ambaliyar ruwa yana da nasaba da sauyin yanayi wanda yakan haifar da ɗumamar yanayi, gurɓacewar muhalli da kuma zaizayar ƙasa. Bin ƙa'idojin kiyaye ambaliyar ruwa shine kadai mafita. Kada a toshe magudanan ruwa. Idan hanyoyin ruwan sun toshe, to ai kokari a buɗe su da gaggawa. Yin hakan kariya ne daga fadawa ambaliyar ruwa. A kiyaye zama da gidajen da ke makwabtaka da bakin rafi, bakin kududdufi, kan magudanan ruwa. Sannan kada a yi ginin gidaje a irin wannan guraren. Masu gida a cikin kwari ko irin guraren da na ambata su yi kokari su dawo kan tudu, domin ambaliyar ruwa yakan iya faruwa a irin waɗannan guraren. A saurari gargaɗin sanyin safiya daga hukumar nema da kunnen basira. Sauyin yanayi gaskiya ne. Wannan sako ne daga hukumar nema tare da kwamitin shugaban ƙasa akan tallafawa da sake inganta rayuwar waɗanda ambaliyar ruwa ta shafa.